To ya ake wajen tsarin amarya ita a ɓangaren ta wajen shirye-shiryen biki, kwana nawa ake yi ana biki? Kamar mu nan ana kamu, buɗan kai, ya tsarin yake a can? To mu gaskiya za a sa amarya lalle. A da 'yan shekarun baya da suka wuce amarya wani lokacin tana sati ma a cikin lalle. Amma a yanzu ba a wannan yawon sa lalla. Kwana ɗaya ake ana gobe armi ake sa yarinya cikin lalle. A cikin unguwa ko ga danginta ne ko ga unguwa wanda suke mutunci da ita sai su ce yau mun ɗauki wanci a gidanmu za ta wuni. A da kenan ana lokacin ana satin nan sati guda za ta yi tana yawo cikin unguwa, wata ma tana huta daga unguwa a bakkai da amna arziki sukan ɗaukar ta a je gida, su za su ɗauki yaunin abincinta da ita da ƙawayenta a wuni sai da dare a kata tun da asuba a bar gidansu sai magarba kuma a rakota ƙawaye su rakota ta dawo gida. Yanzu to sai aka bar wannan abin, yanzu daren arme daren na ake sama amarya lalle. In aka sa ta a lalle daren arme akwai kwanan zaune da ake yi, amarya da ita da abokanta an goma da abokan shi suna wannan kwanan zaunen za a kwan a zaune ana sa kiɗa a yi abinci a daren a ci abinci ana ta shayi ana ta sa kiɗa ana sauraro. Bangaren amarya suna yi, bangaren ango suna yi. Kuma da sahi in Allah kai mu a shirya ranar ɗarma armeci. Ranar ma wata takan wuni a cikin gidan iyayenta, wasu kuma gidan makwabta ko gidan wani dangi mafi kusa sai ta je ta wuni. In dare yayi magariba ta yi a lokacin da za a ka amarya inda za a ɗauke ta wanka. Akwai wankan amarya da ake yi wanda wani cikin dangi zai ce to ni na ɗauki wankan amarya ko kuma na ɗauki wankan ango. Shi ma angon ba a gidansa ake mishi wanka ba, ana kai shi wani wuri a tai mishi wanka kamar yadda amarya ita ma. Kuma ƙannun uba su suke wannan bangaren amarya. Ƙanin uba shi zai ƙanwar uba ita za ta ma amarya, ƙanwar uban yarinya kenan ita za ta ma amarya wanka. Dama ita take sa ta lalle ta mata wanka. In an yi wankan amarya an mata wanka sai a kata gida, saboda mu ranar arme ranar ba a kwalliya, bar da za a kai yarinya gidanta ba a mata kwalliya. Za a mata wanka, a sa mata riga da zani ake hiddawa, turmi guda ake hidda na atamfa, riga da zani, mayafin ma na zanen ne ake mata. Sai a kawo ta gurin uwaye su mata gargaɗi da nasiha, kuma a ɗauki amarya a kai ta gidan angonta. Bayan an kai amarya gidan angonta su ma abokan ango kuma za su ɗauko ango su kawo shi gidan amarya. A nan kuma a yi addu'a, a yi hotuna, a yi addu'a, a musu fatan alheri, kuma idan ya so sai a watsi. Amma kuma akan yi sati guda, mu kaga amarya in budurwa ce sai ta yi sati guda ana zawa ana mata girki a gidanta. In mijin nata yana da ƙannuwan shi sai su zo su yi wannan abincin amarya sati guda za su yi suna yi. In kuma bata ƙannuwan shi bai da ƙannuwa mata ko kuma suna cikin wani uzuri na aiki ko daga ɓangaren amarya wani ya so sai an yi sati guda akan mata shara, wanke-wanke, girki, ya an yi sati guda duka ana ma amarya. To kin ce ba a ranar kai amarya ake mata kwalliya ba, akwai wata rana ta musamman da ake mata kwalliya? Washe garin arme. Kamar an kai ta kenan sai washe gari. An kai ta kwana, gari in ya waye sai a tai a gyara mata ɗakinta. Da safe ake mata gyaran ɗaki, da maraice kuma sai a mata kwalliya ta musamman. Rannan ne za ta yi kwalliyarta. To mu anan ana yin fati, wacece night, menene night? Ku a can akwai wani abu da kuke yi makamancin haka ko na al'ada haka? To gaskiya akwai cocktail da ake yi. Ana cocktail, wasu vendonneur, wasu cocktail. Menene cocktail da Hausa, menene vendonneur? To dukansu dai kusan abu guda ne. Tunda za a shirya amarya kamar yadda kuke fatin ne, to za a shirya gurin wasan, za a biki ne ake yin shi musamman, kuma da dare ake ɗauka a yi shi. Ana kama guri, akwai wurare na musamman da aka keɓe don yin wannan abu wasan nan. Amarya za ta shirya tsaf, ta sa rigarta ta amarci, da ango shi ma zai adon shi tsaf. In cocktail ne za su sa kayan shadda su fito. In kuma wanda ne vendonneur ne har za su sa riga irin dogayen rigunan nan, amma ango ya sa trois kaya dai su yi tsaf, kuma shi ma haka nan ne. To a ƙarshe za mu so mu ƙara jin sunanki kuma ki sallama da masu kallon mu. To sunana Zahra Umaru, yadda makaranci a yau.
haihuwar da magaram girman da magaram, kuma ina ma jama'a sallama, assalamu alaikum. To Zara Umaru Allah mai da ke gida lafiya. Masu kallonmu da sauraronmu, yadda hiranmu ta kasance kenan tare da baƙuwarmu Zara Umaru daga jamhuriyar Nijar, jihar da Magaram. Ku biyo mu cikin wani sabon shirin domin ganin tattaunawarmu da wani baƙon ko wata baƙuwar daga wani garin ko wata ƙasar. Sai kun ji mu. Mun gode.